Makasudin bude wannan tasha ta Atiku TV shine don a samu a entertainment inji Turawa, wato ayi nazari wurin koyan basirori na siyasa, sannan kuma ayi nishadi saboda zaman gida ma kawai da ake samu a wannan yanayi da muke ciki. Muna buƙatar abin da zai kwantar mana da hankali, sannan kuma muna buƙatar damar da mutane, musamman matasa, za su iya magana da shugabanninsu. Wannan tasha tana ɗaya daga cikin kafofi wadda muka ƙirƙiro don a samu magana ɗaya da ɗaya da shi wazirin Adamawa da lokaci-lokaci idan Allah ya yi. Zancen 2023 kin ce wannan TV bai da alaka da 2023, me zaki ya kara? 2023 ai tana da sauran zuwa, ba wanda zai tashi ya kama 2023. Abin da yasa na bude wannan gidan talabijin, ni ina ganin cewa basira da kuma koyan siyasa na Atiku Abubakar abu ne wanda Najeriya ya kamata ta kai shi ma'adanar zinari ta ajiye don ta koye shi, saboda ya dade a cikinta, ya sha gwagwarmaya, kuma gwagwarmayan nan daga nan ne ake koyo sai kuma a dasa ko kuma a yi gyara a ci gaba. So irinsu mutane ne muhimmai wanda lallai aikinsu na siyasa ya kamata ya zamanto ya wuce zancen 2023, ya wuce zancen bayan sun mutu ma, ya wuce wannan lokacin. Lokaci ne da za a yi ta maimaita shi yau da gobe, yau da gobe. Wannan TV da aka buɗe yau dama ce ta jawo hankalin Najeriya, kasancewa kowa yanzu ya koma harkar wannan computer, kowa ya koma kan harkar internet. So kuma in har kana da wani abu da kake so ka saida ko ka sabo ka isar, dole kai ma sai ka kasance ana wannan yanar talabijin. Shi sa aka buɗe wannan TV domin mutane su fahimci waye ma shi Alhaji Atiku Abubakar. Mafi yawancin mutane sun san shi a matsayin takara, amma ba san shi waye a matsayin shi na ɗan ƙasa, a matsayin shi na mutum. So ya kamata mutane su san irin burika da ƙudurori da yake da su a wannan ƙasa, da kuma irin damuwar shi da yake da ita a kan wannan ƙasa, da irin shawarwarin da yake ba da domin matasa su fahimce shi, al'umma su fahimce shi, watakila nan gaba za su ƙara fahimta cewa gaskiya irin wannan shugabanci suka ji. Ni da cewa ba a yi wani abin na siyasa ba, ko a yi shi ne domin mutum wanda yake da suna irin wannan, wanda ya yi shugabancin ƙasa, ya kamata a ce shi ma yana a wannan fage na yanar gizo, shi ma yana baza hajar shi, ko da ba ta takara ba, amma ta ƙaƙa a ƙidin shi da abubuwan da yake da su.